Da na sani ke ya ce ba su santa ba. Abin da ya sa na tara ko a nan guri shi ne yau kwana 8 da rasuwar mahaifiyar. Idan za ku yi hankali, ya kamata ku yi hankali, musamman ma kai Aminu, domin kai ba ka jin magana. Ko kana da magana ne kamun? Abin da ya kamata ke yake da su saboda mutumin banza ne. Shekaran jiya ne wato mahaifiyarmu ta faɗi ta mutu ba a ce ba. Wato da mutane a ƙofar gida wato aka kama shi a ɗakin ban kaɗaɗɗiyar keruwa. Wato wannan da suke gani wato ba dan ya fi ni ba wato da sai na sa na kafe shi a gidan wato koyon ƙorawa bai ce ba. Amma idan ka gaya masa ya ji idan kuma ya ji ba wato in an tara kuɗi za mu sa yara su masa addu'a wato a kafe. Wato ɗan iska ne. Wato kaga kenan tun da babu mahaifiyar mu wato wacce take gaya masa gaskiya ya yarda kaga abin kenan zai zo yayi abin da ya ga dana wato tun da kai ba mazauni bane wato kuma mu ya rena mu shekaran jiya na sayar da daraja wato shaidi ya dauka zai siya wato saboda zuwa gona saboda haka wannan mutumin banza ne wato mutumin banza ne yayi zama godo dan banza wato kuma maganar aure bai ya so yayi saboda haka idan ka ji duniya ce ne kamar kwallon mangwaro wato za ta koya ma hankali. Ni abin da zan ga wato wannan sai kai ta ga da in ko ba haka ba zai kawo ma shi yake da iri dan kauye dan iska ce ina da magana ni fa baba wannan dama ya tsane ni aran man nan kawai ya tsane ni ba abu kadan idan na dan ni kawai ya ce wani ni ba ni da daidai shi kadai ne ya san komai ni wato wannan ce mai kin wato ba zan yi da shi ba wato ni mai ilimi wato ba zan yi ce mai kin da jahili ilimin nasu baba baya amfani da shi baya amfani da shi da yana amfani da shi aikin ni zan kuma gida da wato ina da aikin yi yawwa kawai zan yi gaba ma wannan zaman an yi sa ne kawai don a ci mun mutunci ka ji ko kai haba baba ya isa idan ba dan ya fere ba sai na gwamza mai mari wato kaje ka dan ko mu zare ka kabe din ka gani ka kabe sai da kai ya faɗi haka araji sai an jima zan dawo haba ni dama wannan zaman da kawai dama don a musguna mun ake yi a gidan nan kowa yana yin sabugarsa amma ni kaɗai idan na yi an sa ido a kaina ni gaskiya wannan abin da ake mun ba a mun adalci. Baba abin da aran ma kame ta faɗa gaskiya ne dole sai an yi taka tsantsan da shi in ba haka ba zai janyo mana magana a kai. Wannan gaskiya ne dan an gaya mai magana sai ya ce an tsane shi wannan shine kawai babban matsalarsa amma mu dai mu ci gaba da mai addu'a Allah ya shirye shi. Da na sani ke ya ce ba su santa ba. Salamu alaikum. Wato belele ina maka magana amma ga baki ɗaya yadda ka san ina yi wa gunki magana. Wato sai ka ce kai ba musulmi ba wato ana yi maka sallama amma ga baki ɗaya yadda ka san ina yi wa gunki magana fi sabilillah sai ka ce ba musulmi ba. To ai na ji ka, kar ka ga magana banza yau ne bashi ba zan baka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake nema ka gaya min magana? Kana nema ka fisa tare. Wato sai ka bari ka tsaya ka ji. Wato in neman bashi na zo, wato sai ka gaya min wannan magana. To na san abin da ya kawo ka, ba zai wuce ba ka sha ka ce bashi ne ba. Wato neman kake ka rena min hankali. Wato ka ci min mutunci, wato dan kaga duniya ta yin haka. Wato inda a ce da kaka ne, wato in doka zan kwaso, wato su zo su tafi da kai. Wato kana neman ka ɓata min suna. Wato yanzu ma daraja na ne wato yayan mu ka san dan iska ne. Wato ya dauke ya siyar. Wato shi yasa ma wato saurin kuɗaɗen ka ban baka ba. Wato da tuni na baka. Wato ina so ne saboda zuwa gona. Wato yana mun amfani. Amma yanzu shi ne wato da mutane a gurin gabaki ɗaya. Wato zaka tura min asiri. Wato dan na zo gurin ka wato neman bashi. Baka san tasirin da shayi yake da shi ba. Amma kai ka manta abin da na maka wato dai rabin kayan nan wato jari amma ka manta kake ne baka gaya min magana ba gori za ka min ka musu saboda ka bani jari wato ba gori zan maka ba wato kai ka manta abin da na ma wato dan na zo wato kai min kofi ɗaya na shayi na sha wato na jika makoshi wato bai kamata ba a ce kana ɗauka a matsayin bashi wato duk da na san wato kaman bashi dai na sha amma bai kamata ba a ce ka kosa kai ka sani wannan kayan wato ni ya baka jari
ko ba ni na baka barka wato duk rabi ni na baka amma ka manta abin da na maka wato shi yasa wai ka nuna kai ka kosa wato wallahi ka bani mamaki. Ba haka bane, karan kai ka da nisa dan yanzu ma a shago suna bina kuɗin cikon madara. Wato bara ka gani. Da na sani. Wato me ka gani? Wato bugun Abuja, wato wannan da kake gani mallaki na ne. Wato da in na ga dama, wato in huce takeici sai in ce ma ungo amma ba zan iya ba. Saboda daraja ya samu matsala, wato gona da nisa, wato idan na sayar daraja, wato zai rage mu. Wato na gaya muku wannan yayin namu dan iska ne, wato ya dauke shi ya je ya sayar. Wato shi yasa nake so in cika, wato idan na siya, wato gona ta tana da nisa. Wato ina zuwa da kai amma da haka zan ma in ce ungo, wato ka bani canji. To amma ba zan iya ba. Wato ka gani? Wato na san duk shan shayin da nake a nan gurin wato bai kai na 2000 ba. Amma wato za a cika a sayar daraja, wato saboda zuwa gona. Amma kai wato ka manta alsherin da na maka. Wato ni ba mutsiyaci bane, wato ka bani kunya. Nan gaba ana jimawa ka cewa za ka yi. Ni na karya ka. Ai da he ka ban, idan ka cika kai dan halak ne ka musu he ka dauki kuɗin ka bani. Da ba zai yi ba. Wato ba zan iya ba. Wato ina gaya ma sai ka ce kwakwalwar ka ba ta ja. Wato na gaya maka daraja ya samu matsala. Wato gona da nisa shi yasa amma da na baka. Wato ka ji nan da wata 10 kaɗan. Wato zan biya ka duka bashin da kake yi. Sai an jima kawai. Wato ka nuna min kai wato mutumin banza ne. Aikin banza aikin wofi, in na biya ta wannan he karya ni. Da na sani, da na sani. Yaro da bashi jari, wato yana nema, ban kaɗa ne, yanzu da mutane a gurin mai shayin nan, wato da tuni ya tona min asiri. Sai ka ce wanda yake bi na miliyoyin kuɗaɗe, ko miliyoyin kuɗaɗe yake bi na bai kamata ba a ce bale na mai shayi min haka. Wato ya so ya tona min asiri, yau na ga ikon Allah. Ko da aikin gona ba su san zuwa. Ka musu ya ne ka to kana masifa, me ya faru? Wato abin da yasa ka ganni ina da taho a fisace. Wato bale na mai shayi ne yake nema ya tada mun mutane. Wato na je gurin shi ya bani muku ruwan shayi kofi ɗaya. Wato yaron nan ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Gabaki ɗaya wannan jarin nashi wato ni na bashi. Amma dai bai kamata ba wannan sirrin na gaya ma. Wato akwai abin da yake tafa da ni. To menene yake tafa da kai? Wato abin da yake tafa da ni. Wato a gurin wasu za su ga tsaye gumi ne. Wato amma ni gani nake gyara ne. Tazu da rana wato naga yarka da wani dankareren mutum wato a wata dankareriyar mota wato ya ajiye ta a kofar gida. Wato shi yasa nazo wato in gaya maka cewa wato yanzu duniya ta lalace. Wato akwai ɓata gari wanda suke zuwa su lalata biyan mutane wato kuma su nasu sun ɓoye su a gida. In fahimce ka ba kai musu. Wato ina gaya ma ne wato Hani'an fa wato ya sauke ta a nan gurin. Wato yanda ka san kanwar uwarsa wato ya ajiye ta a mota. Ina gaya maka cewa kuma daga ganin wannan mutumin wato mutumin banza ne. Wato ya ajiye yarka shi yasa yanzu ban yi ƙasa a gwiwa ba wato da na hango ka duk da wancan balela mai shayi wato ya ɓata min rai. Shi yasa na so in gaya maka cewa wato idan ka bar wannan mutumin wato yana yi wa yarka haka to wata ran wato za ka yi shegen jika. Oh, da su da rana misalin karfe nawa? Wato zai kai karfe 10. Misalin karfe 10. Kai ga ku karfe 10 ya bar karfe 9. Wato kusan karfe 10 da zuwa 11 rana ta dan take wato ya sauke ta. Oh, na manta ai kanina ne zo daga gari ne ya ce wa ƴata fito su dan zaga gari kafin rana ta dan take saboda shi baya son rana domin shi bature ne. To baki ne fa kake kiran bature, za ta yi yiwa ba shi bane. Wato kai ka ce bature ne, wato ni kuma bature na san yi fari ne, wato wannan kuma baki ne fa. Baka san a tura akwai bakake ba? Lala. Yau da ya ka sani, ka ce ka yayata, ka ce ka ga ƴata da wani. Wato zan je in yi istihara wato akan abin da ka gaya mini. Wato dan ni gaskiya wato ban yadda ba. Kin banza munafikin waje. Ina ganin kamar mutumin kirki ai munafikin banza kama waje.
Allah wannan ya watsa mu ruwa. A ustaz din naka bane wannan kare na, ni ne da kaina. Kato da kai ka kwanta har kusan karfe 11 kana bacci. Ba za ka fita ka je ka nemi naka ba. Saboda haka ka fita ka bar min gidana. Baba dan Allah ka yi hakuri dan Allah. Kafin je in dawo ka fita min daga gidana. Aikin banza aikin gobe. Amma ai ba kuma shi. Ka zamo bala'i a cikin mutane, wato mutum ya zama bala'i masifa iya masifa a cikin mutane, ta haifi yaro ya zame ma bala'i sai dai koyi ya ci ya sha, wato a ce mutum giriri da shi barikin kare ya zauna har 11 bai fito ba ya tafi neman abinci. Wato ka tsaya kusa da ni, wato kana yin muzurai kamar wanda zai ka shaƙe ni, ka gaya min me ya kawo ka da. 1000 nake so da Allah ni ka taimaka ka bani. Ɗauki 1000 na baka. Me kake tsine na min? Da me kake taimaka min a rayuwarka? Da zan ɗauki rere 1000 na baka. Wato ni na zama shege kenan. Wato duk rashin kunyar da kake min da cewa ina maka hasara, wato ka manta kuma yanzu taimako na kake nema. To kuma zan baka ba, saboda babu abin da kake tsira min a rayuwa. Ka je taimaka ka bani in dai har za ka bani dan Allah. Wato kai yanzu a nufin ka, wato in na ɗauki naira 1000 na baka, to me za ka yi da ita? Wato me za ka siya? Za ka yi yiwuwa ma, wato ka je ka sha shoni ko hutawa. Wato kuma duk lokacin da ka zuka ake rubuta min a ciki. Wato da a ce ma wani abu za ka yi ko ruwan masallaci za a siya, wato sai in ɗauka wato in baka, saboda na san gaba zai yi min amfani. Amma duk yanda za a yi za kai ka sai shori ko kuma ka sai ɗin kayan zuke-zuke, wato ka tafi wani guri, wato ba zan baka ba. Ni in ba zan baka ba billahi lazi ba zan baka ko kwandala ba, wato ka je ka nemi kuɗi. In kuma kana so in baka kuɗi na sai dai ka je gona ta, wato ka min safiya 2, wato sai ka zo in ɗauki doya jika guda na baka, saboda kai ɗan uwana ne shi yasa dai ne maka haka. Utti mai lasi wallahi da amma noma wanda in sata wallahi ya daure ni. Dan za ci abinci mara 1000. To ai kaji, wato kaga kani kai wa kanka. Wato abin da yasa na kirawo ka, wato gobe karfe 6 wato da an fito daga masallaci gari yayi har 6 ta yi, wato ka je gona, wato ka mini aiki. Kana dawowa zan siya ma koko da kosai. To haba Kamisu, yanzu lalacewa ta kai harshe na je ma gona zaka siya min koko da kosai. Wato sunan na ka kama gatso haka, wato babu wani ladabi. Duk da kai yayana ne, wato ai na fi ka ilimi. Wato duk wanda ya fi ka ilimi a rayuwa ya fi ka da komai. Wato shi ne kake kama sunan ya gatso ko dan sakayawar ma ba za ka yi ba. Wato to idan baka je ba gona ta, wato sai na kada ka da baba, kuma ka san bacin ransa. Wato in baka je gona ta ba, ina za ka je? Ka fi so ka dinga bautawa wasu ko? Wato ka fi so ka dinga wanke wasu irgi da kayan banza, wato ka fi son haka kenan da ka je ka min bauta. Wato ko mutuwa ne na faɗi, wato na mutu, wato gonan nan za ta iya wa kai ma ka gana. Ba wannan maganar wallahi, idan har shi na je gonar ka na ma noma, to wallahi sai dai a zauna haka. Wato idan na fahimce ka nufin ka gona ta zama saura? Mana ta zama din mana na ruwa na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman kai baka son ci gaba na. Wato babu komai. Wato za ka yi da na sanin abin da kake aikatawa. Ai ba da na sani da zan yi a rayuwata. Ba wani da na sani da zan yi, sai dai ko ku da na sani a rayuwarku wallahi. Ko an gaya muku 'yan shaye-shaye mutanen banza ne, ko an gaya muku 'yan shaye-shaye bai san ciwon kansa ba. Su ma ai mutane ne kamar kowa, kuma sun san ciwon kansu. Suna da hankali, kuma wallahi in baka bar gurin nan ba sai na ma tinkiyanci. Lala, kafin kamar yin tinkiyanci, wato ba in tafi, saboda na ga alamun kamar abu kake. Wato sai da safe, wato za ka ce wannan zancen da muka yi ma ba ka sani ba. Ubangiji Allah shirye ka, Allah sa ka gane. Amin. Da na sani. Aminu tun ɗazu sai tsaki kake, me yake damun ka ne? Aminu bai kamata ba ina tambayar ka, ina abokin ka faɗa min abin da yake faruwa. In baka faɗa min ba za ka faɗa ni ina abokin ka. Aminu da Allah ka faɗa min. Aminu kai ma ka san abin da yake faruwa da ni a gida duk abin da na taɓa duka da ƙanina da yayana da babana duka sun tsane ni. Wani abu dole a tsane ka, ko ni na so in tsane ka. Shaye-shayen da kake yayi yawa Aminu. Shaye-shaye ba wani abu bane mai riba Aminu, amma sakamakon abokantaka Aminu shine yasa kawai nake zaune da kai Aminu, saboda kuma kwato rayuwarka daga cikin yan shaye-shayen nan.
amma kai idan an faɗa ma gaskiya Aminu ba ka ɗauka, na rasa me yasa haka. Ka daina shaye-shaye a gidanku sai kowa ya dawo yana son ka na sati ɗaya Aminu, amma ka zo Aminu sai shaye-shaye kake, waye yake cin ɗan uwansa, wani iyaye ne suke cin ƴaƴansa Aminu? Shaye-shayen da kake kawai shine matsalar ka Aminu. Gaskiya ne na ci abin da ka gaya mu, amma ka san daina shaye-shaye lokaci ɗaya ba zai taɓa yiwa ba, ko a cikin tsawon sati ɗaya ba zai yi ba, sai dai a hankula da Allah idan dan naira 50 dan bani nan gurin. Yanzu Aminu ya za a dauki kuɗi na ba ku ɗan shaye-shayen nan Aminu na zamani, daga a baku 20 sai a baku 50. Yanzu Aminu da za ka nutsu, akwai uban gida na wanda nake mai aiki, kai ma sai mu je ka dogara da kanka Aminu. To shi ba a san mai shaye-shaye Aminu, amma kai ko da yaushe shaye-shaye, dan Allah abokina ka daina. Ba ka da wani aboki duk duniya bayan ni, in na wuce titi a dinga mu ihu abokina mai shaye-shaye, abokina ya kwale abokina, dan Allah Aminu ka daina. To shikenan zan daina. Da na sani ke ya ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa, ina tuni ban ɗemuwa. Wato baba da mai akwai abin da nake so wato na gaya maka, duk da za ta yi wa ba zai yi ka daɗi ba, wato amma kuma gaskiya ce wadda idan ta zo ko akan waye wato sai ka faɗi ta. Wato magana ta gaskiya baba, wato akan Aminu, wato kalaman da kake baka da ilimin kada, wato baka cewa Allah shirye shi, sai dai ka dinga cewa Allah ya banka dai, wato kuma zai lalata mutane a hannu. Wato shawarar da nake so da baka ita ce, a kore yaushe in ka tare mu, wato ka dinga yi mana albarka, wato shine zai sa kowanne ɗan ka kasance cikin salama. Amma wato kullum a kore yaushe wato sai dai ka dinga ce mai tsinanne wanka ɗaɗɗe, wato shi ya sa ran nan mahaifiyar mu ta da mutuwa ba aka kama shi akan wato ban kaɗaɗɗiyar karuwa, wato kuma duk abin yana samun asali ne wato ba saboda kai, wato ba ka da ilimin kada, saboda haka ko da za ka ji haushi na wato zan gaya maka gaskiya, wato ko Allah zai sa ka fahimta ka gane. Wannan wata irin magana ce, kana ɗannawa za ka zo kana mun irin wannan magana, ko kai ma so kake ka zama irin na ɗan uwan naka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau zan ga dimbin jahilci, wato babu abin da kake ga wannan jahilci ne, wato duk wanda ya ji wato zai ci uba na jahili ne, wato magana da kake tana cikin jahilci, wato akan maganar gaskiya ba uban da ba za mu gaya ba, saboda haka baba maganar da kake wannan akwai jahilci a cikin ta. Ka inda na in ka rike gaskiya, wato duk girman ka idan ba ka da ilimi ka zama fanko, wato wannan maganar da kake baba jahilci ne. Muddin ka ne haka wato baba zan tattare na tafi Bukano. Yau na ga ikon Allah. Kamis ni kake ga irin wannan maganar? Ni kake kira da jahili? Wato bebe, wato ba za ka fahimta ba, wato ba za ka fahimta ba, sai ranar da ka mutu, wato tukunya ta hau kanka, wato ka daba nan ka ji ka arke, wato za ka tabbatar da abin da nake gaya maka. Kai. Wato sata fura da kake mun, ita ma duk tana cikin gaskiyar ka ne? Wato bebe ba za ka fahimta ba, wato ita wannan fura, wato abin da yasa na dauka, wato an kada mata zuma, wato ba dan an kada mata zuma ba, wato ba zan sha ba, amma kuma naga kayanka aina wani. Duk da kayana ne, ai ban dauka na baka ba. Kuma ka tabbatar da cewa ba kai kaɗai bane ɗana, kuma duk abin da ban baka ba in ka ɗauka ka ci haramu, tunda ba kai kaɗai bane ɗana. Ko yana kuskure ne, wato kuskure wato ka yafi ne, ko na ji salama a wajen kafin to da ɗana, wato na can na ya aiki kuskure, wato sai an jima dai, inda kike nan sai an jima dai. Wato baka da gaskiya kenan, shine zaka gudu? Wato ba ranka ne ya fara ɓaci, wato abin har ya kai ga Allah ya isa, shi yasa zan tafi, wato kar in sai kaman baki. Fura ce dai da ka sha, ba ya ce ma zan yi ba. Wato ai bai kamata ba a ce ni da kai mana haka, idan wannan matsatsen ya ci tangararre, wato zai ke yawo da ni ya ce ni ma na zama ɓarawo, kai hakuri ne kawai sai an ce. Ba dai ka sha furan ba? So kake ka tura wa jama'a wato ana ce min ni ma ɓarawo, wato ai kayan ka kawai ya rare, wato ni a tunani yake. Wato yayin ka kake so ka ni ka bari idan na mutu ba za su kai. Da na sani duniya ina za ki da mu ɗaya, duniya ina za ki da mu, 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 duniya ina za ki da mu. Ban kuɗi na ce ka bani kuɗi na. Ka sa kana tsantsarin da ido, na ce ka bani kuɗi na. Ni fa ba ban fahimce ka ba fa. Idan na haɗa ka da 'yan sanda, za ka ji. Inda aka kawo min, na gero ɗazu.
su na ce ka fito min da su. Ba za ka fito min da su ba sai raina ya ɓaci? Wallahi tallahi baba, ni a yau ko ɗakin ka ma wallahi ban shiga ba. Ni wallahi ba ni na ɗau ma wannan kuɗin ba. Ka je dai can da yanda ka ajiye ko ka manta ka ajiye a wani gurin amma ni wallahi ba ni bane ba. Kar ka raina mun hankali. Kai Allah ka sani? Sallan ma ba ta dame ka ba? Haba baba. Ya za ka min irin wannan hedar? So kake in na mutu ma a kasi sallatar gawata ma? Haba baba, ka san ba halina bane ba. Ya dai ma dan shaye-shaye kace, sai in ce wannan halina ne. Amma ni ka sani ba na sata. To za ka mutu min da kuɗi na ko kuma? Wallahi tallahi baba ba ni na dauka kuɗin ba. Wallahi. Ka san da ni na dauka ai zan fito maka amma wai yake ce wani na dauka. Wallahi ba ni da kayan shaye-shaye ne ma kace, sai in ce ni na dauka. Assalamu alaikum. Na wannan munafikin nan ma zai zo da suka mana baki a magana. Ni ba na son munafiki. Yaro ne ka haifa, baka haifa halinsa ba. Wato ya ake mai dai? Yaro ne ka haifa, baka haifa halinsa ba. Wato yayi dan hali, jibiyar shi fa. Wato yayi dan hali. Da isa ake cewa kullum ka rike da waya. Ni ba ni na dauka musu kuɗi ba, wai haka yace na dauka musu kuɗi. Kuma wallahi ni ba ni na dauka musu kuɗi ba. Sai da ya ji da. Sata ya ji da. Ni ba taɓa cin wannan kuɗi a gidan. Wato za ka je mana abin kuɗi. Ni wallahi ba ni na dauka kuɗin nan ba. Kawai ka fito min da kuɗi na. Ni ban dan ma kuɗi ba. To fito min daga gidana in ba za ka fito min da kuɗi na ba. Ya wannan fice ba gidan ubana ne ba, a ce wannan fice wallahi ba zan fice ba. Ai na ga gidan ubana ne. Wallahi ba zan fice ba. Ni kana ji kuɗi na sani. Kawai ka fito min da kuɗi na ko ka fito min daga gidana. Kai za ka yi ni na ɗauka musu kuɗi? Wallahi zai ka ɗauka. Dahi da zai iya ɗauka. Zuga kai ke ni wallahi ba ni ɗauka kuɗi ba. Baba kai kaɗai bane ɗana. Ina da ƴaƴa da yawa. Saboda haka kawai ka fice. Kaga ka fice. Sai mu daga gidana fice. Wallahi ba ni na ɗauka. Fice mun daga gidana. Allah ba ni na ɗauka kuɗi. Fice mun daga gidana. Wallahi ba ni na ɗauka kuɗi. Fice mun. Da na sani ke ya ce ba su san ta ba. Wato duk da ban goyi da bayansa ba tun a lokacin da ce ya dauka. Amma kila kazafi na masa. Billahi lillahi saboda ni ban sani ba. Amma abin da zai sa wato a ce ya dauka saboda ba shi da sana'a. Sana'a dai ba shi da ita. Banda shaye-shaye da zuwa gidan ɗan iska ba inda yake fitan sai nan gurin. Saboda haka za a bincike shi idan Allah ya sa ya dauki wannan kuɗi. Idan na yi istihara in Allah ya nuna mu zan gaya muku. Wato shi yasa ake so mutum ya kasance mutumin kirki. Wato wannan dan uwa na da kake gani ba dan shi bane ya yana wato sai na kwada mai mari. Wato kai baka da ilimin kan a baya na sha gaya maka sai da muka yi fada kace na satan ma fura sai kake yawo da kake ce min na sata fura. Wato duk da na sani furar an kada mata zama. Wato baba za mu bincika mu gani sai istihara idan shi yasa ta zamu gani in ba shi bane mama shike. Wannan kora da kake mai baba ka daina. Wato idan yana kwana a bariki wato abun ƙara ta'azzara yake. Wato ƙara ta'azzara yake ka daina korarsa. Duk da na san babu da daɗi amma koran nan da kake maza ba a san ina yake kwana ba za ta yi wata ɗakin shi yake ya kayarwa yake zuwa ya kwana. Kuɗi na sai ɗauka mu. Duk da ya ɗau ma kuɗi kuma na san baka tabbatar da ya ɗauka ba. Waye zai ɗauka ko kai ne? Ni. Shi an jima don na san ƙarshe za ka iya cewa ni na ɗauka wato za ka tsallaka ba mai shari wato ni da nake kula da almajirai da ɗan yara wato ina koya musu karatu amma na san gaba sai ka ce ni amma na san ƙila bai ɗauka ba. To wa zai ɗauka min kuɗi? To wa ya sani? Ka je dai ka bincika. Bincika ina? Oh, ya za ka tafi? Da na sani, da na sani. Wato abin da nake so da kai, ina jin ka. Babu kowa a nan gurin, wato babu wanda zai ce wato ka yi sata, wato daga ni sai kai sai Allah. Na sani a yi. To abin da yake tafi da ni kai ma za ka san shi. Wato wannan sata da aka yi wa jaki ne. Wato ina nufin babanmu wato idan kai ka sata wato ka kawo wato sai in je in bashi wato in ce ka gane kuskure. Ka dakata da Allah arma. Dakata da Allah arma. Ka taba je an ce na yi sata? Nasiri wato a yawan duniyar da kake aikatawa wato za ta yi wa ka yi sata wato ko rare baka taba yi a gida ba. Wato kai ba zan shaida. Arma dakata da Allah. Kai ma ka san da na yi sata. Ko da ni na ɗauka ai zan fito in bayi kare ma ya kore daga gida amma ka duba ya kore ni. Wato baba sun yi baba yana kore ka. Wato ko da yaushe wato sai ya kore ka. Wato ka taɓa gani akwai lokacin da ya kore? Ni gaskiya ƙarfi kuke mun gaskiya kawai ni ban san ba kuɗi inda yake kawai ku ce wani na ɗau kuɗi ɗaya. Kai ya je ya ziga ka je ka hau za ka zo ka mun wani abin nan. Kai ba ka rena mun ma hankali yaran ma ka rena ni.
ilimin ka na banza kai ma da bai amfane ka ba sai san zuciya da kake yi kawai malam aran man kawai malam wato kai ba ka san gaskiya hani an ka rike ƙarya wato ka rike cuta wato isa ranka ba wani na rike yanzu ka ɗauka wato ka bani da je na ajiye masa wato inda zai gani ni ba ni na ɗauka kuɗi ba kai ma ka san aida ni na ɗauka ai zan gaya mana za ka yi gaskiya ba ba gaskiya kenan ai duk wanda ya ki gaskiya bayan ita sai bata duk wanda ya ci ya ki ji ita shikenan ni kuma gaskiya ta na gama wato zan je cikin gonata wato akwai wani gwanji da na shuka wato yayi ƴaƴa wato zan je in duba in gani saboda yara suna mun barna to ni ka dawo zan ji ni idan ka tabbatar kai ka ɗauka wato ka kawo a bawa wato ka san baba da kuɗi ka san baba da kuɗi ni ba ni na ɗauka ba da na sani ke ya ce ba su santa ba komai yana da lokaci a rayuwa ina tuni bar muwa idan ka ja zai haifar da damuwa da na sani ke ya ce ba su santa ba komai yana da lokaci a rayuwa lokacin da kai shuka a bayan gari wato dole sai kana dan zuwa wato saboda dabobi da mutane wato ka duba gabaki ɗaya ma na rasa ma ina aka dusa ni ko da ban gaji wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yara sun lalace haramin gudun ta ake wato amma su sun tace yanzu ka duba gurjin nan ba wani ɗaya na gani illahi lazi sun kwakwale su wato sun cire wato kuma duk mutumin da ya su wallahi ba zan yafi ba tunda ni ban ɗauka na bayar yanzu yara duka sun lalace wato karatun ake amma kaman baya shiga wato kawai ana yin shi ne da wata murfa ka roƙi Allah shine mai shiryawa kukanka zai share da na tsarguwa ‘ya'yanka ne su kana barabewa akwai ranar wato ya yi yaɗo iya yaɗo amma ya yi yaɗon banza wato ko ɗaya ban gani ba wato biyun suka ciccire wato dole in kai inda na in nemi kujera in ke zama a nan saboda wannan gurjin wato gaba shi ɗaya ga shi nan na shuka shi amma na shuka wa ‘ya'yan banza Allah Ubangiji ka samu gyara gaskiya wato ke gudun abin da ba namu ba wato na shuka abu amma na shuka ɗin banza zan ɗau mugun mataki wato da dabobi da mutane wato sai na ɗau mataki a kansu wato shi duk lokacin da aka kira shi wato shi baya so ya zo akan lokaci bi ma'ana baya zuwa akan yadda ya dace wato sai ya raina ma hankali wato sai ranka yayi kusan ɓaci wato tun lokacin da na kira shi har yanzu bai zo ba wato ba na son irin wannan wallahi kuma ba zai wuce wani gurin ya tafi ba inda ma wato bai dace ya je ba wato shi yasa in an kira shi wato ba zai zo ba Allah ya sai kare zo mun a bige salamu alaikum Assalamu alaikum assalam aran ma barkanka wato kai tun lokacin da aka kira ka wato ba ka zuwa akan lokaci wato kai baka san muhimmancin sa ba wani bana zuwa akan lokaci kawai ka san zururruka na rayuwa zan je yi buga ne dan samu na shan taba ko sigari dan sha dan kore abin da yake kaina ko da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato kai ko kun yi gaya maka ka inda na in ka rika shan taba wato kana asayar kudin ka ban ji wato albazaranci ba wani albazaranci da kake biya bukatar ka ni ma haka nake biya bukatata
ban ji kunya ban ji tsoron Allah na ba baranta na wani dardi kai zan zo in ji tsoron ka. Zai dai ba wannan bane ya kawo mu. To menene ke tafi da kai? Kuskure babu wanda ba a yi wa a rayuwa. Kuskure wato an yi maka. Ni aka yi wa ko kuma ni na yi? Na san yanzu zai kace ni na yi. Wato kai gaggawa ce take cutar ka. Wato gaggawa aikin shedan ce. Me wani gaggawa aikin shedan? Wato ka tsaya maka bayani akan abin da yake tafi da da ina jin ka. Ba na son gaggawa. Ina jin ka. Wato abin da ya faru shi ne. Wato abin da aka aikata wato baba ya ce an mai sata. Wato an sace masa kuɗi. Yo kai ma baka ce ba da ni na dau masa kuɗi? Kai ma na ka faɗa kace ni ma na dau mai kuɗi. Ka zo ranar nan ne ka same ni kace wani fito da kuɗin nan idan ni na dauka. Wato to yanzu an gano cewa kuɗin nan baba yayi muguwar ajiya ne wato wanda ya sa ya manta. To ai kin yadda kuka da ni. Da na zo na ga muku nace ba ni na dauka ba lokacin kai ma har cewa kake ni na dauka. Yanzu dai kai hakuri wato an maka kuskure. Wato baba ya gano inda ya sa kuɗin nan wato yayi muguwar ajiya ne wato saboda kai. Wato kuma shi ne da ya manta wato shi ne ya ce kai ka dauka. Hakika za ka iya komawa gida ka inda ne in kai zaman ka. Wato amma kuskure dai an san amma wato kafin amma kuskure ɗaya kai 10. Me wani na yi 10? To shi yasa gaya min laifin da nake a gidan nan. Gaya min laifin da nake guda ɗaya a gidan nan. Kawai dai ni dama kun tsane ni. Wato ba tsanar ka aka yi ba wato halin ka aka tsana. Ni kuka tsana ba wani kake ubanka ya ci kuɗin burzaze. Ya aran ma baka da kunya ni kake zagi dan. Wato wannan ba zagi bane. Kar dai ka tsane in yi abin da ba daidai ba. Wato halin ka aka tsana ba kai aka tsana ba. Ba wani hali. Wato yanzu dai baba ya wanke ka zaka iya ga gidan shi har kai bacci. Allah ya sa dai baba ka je kaje kwana ba san da kuka samu matsala da baba. Ina ruwanka da inda nake zuwa. Kaga dan koma gida da kan koma ni uwarsu da ubansu daya. A'a yanzu dai ka koma gida. Baba yana ya zama tilas dole in koma ko na kari da ake bani 200 300 ai na dan koma na samu. Yasa na kirawo ka sai ka tashi ka tafi. Kar ka dakatar da ni wato a razumin da nake. Wato kace yawaiti wa annabi salati musamman ranar juma'a wato yana da mugun amfani da newa masa gida mafi kyawu a gidan aljanna wato alwasila. Allah da zamu na yi ko a sati ne sau biyu zamu na yi salatu. Shi ne za na yi. A kar mu kai wato akwai wanda ya kamata mu yi soyayya banda annabi. Wato kai ka sa iskanci a rayuwarka wato kai baka ganin girman mutane. Wato sai an taba ka ka ce an ma laifi wato kafin a ma laifi wato kai nawa kake wa mutane. Wannan wace irin rayuwa ce subhanallahi. Yanzu aran ma yala ri'a jariya wanne ne wato ainihin gabaki ɗayansu da ƙungiyoyi ne wanda suke da'irar musulunci amma sai dai wato akwai waɗanda suka ɗan kauce hanya ko in ce suka ɗan dare. Ni ba zan ce mafi ga wanda ya fi ko izara ko tijjariya ko ɗariƙa ko ɗan ƙara ƙata ko ɗan fatanya ya ma ni a'a ba zan ce ma ga wanda ya fi. Amma kuma akwai waɗanda suke a doron gaske akwai kuma wanda suka ɗan dare. Da na sani. Kaga bawan Allah nan kullum sai ya wuce da kwano tun da matar shekara har yanzu ban ga ya aure. Wai wa kake zance wancan mutumin da ya wuce? Ubanka ya ci kuɗin burtsatse uwana ne fa wato kai baka ganin mutuncin manyan mutane wato ko da ba uwana bane da kamata kai wannan furcin ba kai baka da mutunci ba ka ganin mutane da mutunci wato kai ka zama munafiki duk wanda yake yawo kana zuba mai ido saboda baka da mutunci daga yau na daina koyar da kai karatu na daina faɗa ma gaskiya idan ka zama kwangwararren dan iska da ni za a tsine maka ka ji abin da na gaya maka ba ka bar gurin nan ba tafi ka bani kuɗi munafiki yara sun lalace kai ka ji yaro dan karami wai kullun sai ya gashi ya wuce wato kai ka zama munafiki wato ubana kake sa wani wato dole mu zauna da baba ko da wata yar bazawara ce a nema masa wato nan gaba ma ana mu za a yi mujazalla za a ce mu ƴaƴan zawarawa ne duniyar na Wajira ko kai mawaki ne. Ai ka bari. Ai so nake in shiga studio ma wallahi. Wallahi da kai studio ko za ka yi wata wallahi za ka ce wallahi. Allah. Wallahi nake. Ka ce in gyara hulata. Wallahi. Ce kawai yanzu in je in yi aikin karfi kawai da studio. Ka tafi. To ai wasu ba sa iya yi. To ai ba haka bane ba. Ai juriya ce ya. Ai lamarin ne a hankula komai ne da hakuri. Komai ce da kai matsala ka shaye ne. Amma da za ka dena za ka tara musu da yawa. Allah. Anya ba zan daina shaye nan ba. Allah. Kai zama shahararren mawaƙi irin Hamisu Bureka su Imajuddin Gagara su M Shadow ni ma a sanna a duniya ka ce da na daina yaya ne. Duk sai ka fi su ma. Cap bari an gyara karin hulan nan ga babana nan.
wai babban na koya ba zai aure ba ne ba, ya kamata ya dan daure ya aure haka ya daina yawon zirga-zirgar karɓar abinci. Ina ruwanka? Ku ba ku da aiki ya kun ce mutum mutunci, ina ruwanka da sha'anin gidanmu ko sha'anin babana? Munafurci ba abin yi bane ba. To. Kai ka fita. Da kai ka karɓo mu? Kuma ka zauna. A ba rage ma fa kaya za a yi. Dan na ganka ne kamar a wahala kake a kafin shi sa zai rage ma. Dawa kai mai. Kaga ka koma ka zauna, koma ka zauna. Ko to kake sai na watsa ka. Koma ka zauna. Ba ya ku. Sa baban nan na baya kalamai masu daɗi a kai. Ni ma na kasa fuskanta, tamkar ba shi ya haife ni ba. Amma bara dai zan bi shi har gida. Amma bai wuce tsanaka da ya ba, shaye-shayen nan da kake. Ayyuka ba ranar dainawa gaskiya. Ma na kusa yanke alaƙa da kai. Mahaifina baya sona, ‘yan uwana ba su sona, har ƙanina ma shi ma baya sona. Da na sani, da na sani, da na sani ke ya ce ba su santa ba. Da na sani ke ya ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa, ina tuni ban ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa, kaɗan jira kana karka matsuwa. Salamu alaikum. Wannan da ba don ni na haife shi ba, cewa zan yi maye. Wato kai sai da ka bi wani? Cinye, yin faɗo. Mahaifina baya sona, ‘yan uwana ba su sona. Kai kuma ina ka tafi? Tun ɗazu ina neman ka, za ka je ka siyo mu abinci. Sana je na manta lokacin siyo abinci ya yi. Ke sa ma yanzu na dawo kuma ga shi ka siyo. Amma ni abin da yake bani mamaki gaba ina ka tura wannan a taron na abincin nan wanda ba shi da amfani a gidan nan. Wanda ba abin da yake kara ma banda bakin ciki. Daga gani na sai wannan abincin. Shi ne biyan tun daga titi. Bakin ciki ya sa na tura mai. Na ce gashi nan ya ci. Ai shi shege ba a mai gatse yanzu shi ya cinye. Ni fa babu ba wannan abun bane ba sai kawo ni. To me kawo ka? To na ga ikon Allah. Dama wata yarinya ce ina son ta ita ma tana so na. To shine babanta yace in tura ku wai a je a yi magana ku. Wai mutumin da baya iya rike kansa, wai ne yake so ya aure. Ba ruwanka. Ba yayanka bane ba? To shikenan. Amma kar ka yi tunanin magana auren ka ce za ta sance sa. Zan gaya mai ne ya kula, kar ka kuskura ka ƙara zuwa kofar gida. Aba na ga bakin ya motsi. Ya share ni da mari. Kai baka jin magana ne? Baka ji abin da na gaya ma ko ba yanka bane ba. Zan ba shi dama ma dukan siya nan gurin. Mahaifina baya sona, ‘yan uwana ba su sona, har ƙanina ma shi ma baya sona. Da na sani, da na sani, da na sani ke ya ce ba su santa ba. Lokaci a rayuwa, ina tuni bari. Bincinan ya ishe ni. Ina ma ga ya ishe ni. Ya ishe ka fa kace. Ki gaba da A'a baba. Kaga abin da ke ga. Kanin ka ba.
baya so a ce da kai abu. Ya kamata ka yi wa kanka karatu ka gyara halinka. Alan Shehu, za ka yi mamakin gani na a cikin wannan dara. Duk da na san abin da ke tafe da kai Alhaji. Zance na ba zan tashi da nisa ba. Magana Aminu ce. Gaskiya ba zan mai aure ba yanzu. Me yasa? Duka yaran suna son junansu. Na san dai ka san Amin ɗan shashaye. Ni ma kaina a matsayina na mahaifinsa baya amfana min komai. A haka kake tunanin zan mai aure? Amma na yi mamaki a matsayinka na mahaifinsa ka na wannan furici a kansa. Baka san waye Aminu ba ne. Aminu mutum ne wanda baya iya rike cikinsa. Ta yaya za a mai aure a cikin wannan halin da ake ciki? Saboda haka, ka zai ƙara zuwa ƙofar gidanka a matsayin yana son ƴarka ka kuma saurare shi. In ya zo, idan kai ba za ka iya korarsa ba, ni ka min waya zan zo in kore shi. Don kuma kaki, duk abin da ya faru da ƴarka ba sa hannuna kuma ba ruwa. Yau na ji abin mamaki, wani uba da kansa yake kuɗe ɗansa. Ka ji dai abin da na gaya ma. Wannan ita ce magana ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Da ustaz ma ka ce, shi ne zan iya tafiya ko ina ne in nema mai aure. Wannan munafiki kake ba, ai kwanta Aminu a kansa. Ba za ka gane abin da nake gaya ma ba, har sai wani abu ya faru. Saboda haka, kaga tafiya ta. Wace irin rayuwa ce, wa uba na kushe ɗansa, yau muka zo wannan zawa ne. Ka to Allah ya kiyaye. Amma wata rana sai Alhaji ya yi da na sani na damar kushe ɗansa da ke ko da ba raina kwa. Da na sani. Shin kana da labarin katafaren shagon nan na aski na Mansur ɗan gwalolo? Idan baka sani ba to yau za ka sani. Ina samari suke, ina gayu suke, ina dattijawa suke, kuma Mansur ɗan gwalolo bai bar ku a baya ba. Ga wata babbar dama ta samu. Mansur ɗan gwalolo ya kware wajen aski na da na zamani. Yana amfani da mayuka wanda suke da nabdan nan ba, waɗanda idan an shafa wa sumarka za ta fito sosai ta yi sheki. Ba a shafa maka mai ba wanda ba shi da nabdan nan ba, sumarka ta kakkarye. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa Mansur ɗan gwalolo yana aikinsa a tsaftace. Wannan mayukan da kuke gani an tabbatar da nabdan nan ba su. Ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Hausawa suka ce alawadan naka ya lalace. Mansur ɗan gwalolo baya rena kwastoma ko yaya yake. Duk askin da kake so Mansur ɗan gwalolo idan ka zo mai da shi zai yi maka insha Allah. Guri ne wanda aka kawata shi. Guri ne wanda muka tabbatar da lafiyar guri. Ba guri bane wanda ake hayaniya da hatsaniya wanda idan mai aski ya zo ransa sai ya ɓaci. Mansur ɗan gwalolo yana aikin sa a tsaftace sannan kuma yana bin layi kamar yadda sauran masu sana'a suke. Mansur ɗan gwalolo ya kasance mutumin kirki ne kuma sannan ya rike sana'arsa. Daɗi da ƙari duk irin askin da kake bukata Mansur ɗan gwalolo zai maka shi. Domin an ce charity beginning at home. Sannan shagonsa baya bari a tada hayaniya ballantana a kyakkyar baki ko fada. Shagonsa silent, ga iska tana kadawa yayin da ake maka aski. Shi yasa na zaɓi shagon ɗan gwalolo domin ake min aski. Ko dan hankali na ya kwanta idan na je aski ba tare da ɓata lokaci ba za a mini. Wuri ne wanda muka tabbatar da mutunta kwastoma da suke yi. Mansur ɗan gwalolo yana fitowa akan lokaci. Kamar yadda sauran masu sana'o'i suke yi. Idan kana buƙatar a gyara ma gashin bakinka kaɗai, Mansur ɗan gwalolo yana yin wannan. Sannan kuma in gyaran fuska kake so, shi ma yana yi, kama daga kan saje da sauransu. Mansur ɗan gwalolo ya wuce duk yadda kake tunani mai kallo. Kai ko matsala kuka samu da kai da budurwarka, matuƙar Mansur ɗan gwalolo ya zo ya maka gyaran fuska ko kuma ya ɗanɗara maka aski mai kyau. To da kaji zaka ga tana kallon ka tana murmushi tana dariya. To wannan aski da Mansur ɗan gwalolo ya maka shi ne burge ta komai ya wuce. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu haka ake so. Bayan an kammala ma gyaran fuska ba tafiya za ka yi ba sallamar ka aka yi ba, za a ɗauko wannan man da aka tabbatar da nabdan nambarsa sannan kuma za a shafa maka a daidai gurin da aka yayyanke ma gashin ka aka rarrage ma shi sannan kuma a bi dukkan saman kan naka a mulke maka shi. Kai kuma ga askin shi farashi mai rahusa. A ƙaramin kuɗi kacal za ka gyara sumar ka tamkar ta ci 20,000. To matasa kada ku sake wannan dama ta barku. Ta yaya za ku iya samun shagon Mansur ɗan gwalolo mai aski? Ga adres kamar haka. Muna nan Galadima Road gaba da mai Anini Plaza. Daidai gidan baban gida Tela. Muna opposite. Sai kun zo ku. Ga nombar waya domin yi maka aski. Daga kamfanin 5 Star Film Production. Mun gode. To matasa ga dama a gare ku, idan ka zo gurin nan aka ma aski ko budurwarka ba ta son ka,
za ta soka saboda wannan kyan askin naka. Da na sani ke ya ce ba su santa ba. Maza ka tafi gona, ka je ka rage min ciya bakin iyaka. Shikenan baba, amma yanzu na kari nake so ka bani. Ka je dai ka dawo. Idan ka dawo sai ka samu a majalisa, sai ka karbi na karin. Da na sani. Ai da Islamiyyar ta kasance. Menene yake faruwa? Ciya bakin iyaka nake so a gyara mu, saboda makiyaya suna shigo mini. Cikin gona suna min tari, wannan da dalilin da yasa na ga dan uwanka ya je yi aikin tari. Saboda haka ka bi shi ka tafi tari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abe fi sabilillahi, yanzu idan ka duba daya ce wata har ta kai shi gura. Wato ni ina fuskantar ciwo ne, ni ma kake fuskantar da ni, wato in zama kaskantaccen mutum. Wato ba ina jin abin da kake faɗa ba, wato ina gani cewa yanzu idan na tafi yanzu gashi wajen 11 ta kusa. Wato gari ya waye sosai, wato kuma ka san da yamma akwai yara da ake karantarwa. Wato idan na tafi yanzu za ta yi wa mu dawo a gaje, wato idan na kwanta bacci, wato kaga jiki ya yi laushi, wato yara an yi masa asarar karatun yamma, wato kaga kenan kaga kai ne su da. Idan yana da kuɗi, wato zan ɗauka a cikin aljihuna, wato in je a sayar a gyara iyaka. Amma ni gaskiya wallahi tallahi yaso idan nayi haka yace ni zan je da kaina in yi aiki, wato zan iya gajiya. Wato karatun da ka biya mana na je waje, wato ba abin zai tashi ba. Wato muna jiran lokaci gwamnati idan ta waiwaice mu baba, wato duk wannan wahalar ka daina. Ka'in da na insha Allah ka daina ta. Shi yasa nake so ni ma kake bani girma na a matsayina da naje na yi digiri, wato a bangaren harkar larabci ba bai kamata ba a ce je gora. Wato idan kuɗi na idan na sayar da wannan littafin, wato akwai ahalin, wato ana neman shi sosai yanzu. To idan na sayar da in Allah ya dan sa a gyara ma, shi ma dan uwan naka ce ya zauna. Wato ba zan yin kowa, wato za mu zuwa ne mu gaita, wato ban tahi da wuri ba saboda jiya wato na kwanan ki, to sai an jima. Kai wannan irin mutum ne. A koda yaushe an same ka ana ma magana ta fahimta sai ka kawo mutane kana da ilimi. Ilimin naka amfani kake da shi? Kai da kake shanye mun furata? Zaka na magana ilimi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato har yanzu ba ka da wannan zancen fara. Wato har yanzu ba ka manta da fadan nan ba. Wato ba abin da yasa nake gaya haka. Wato mu dai ana mana uzuri. Wato su larabawa da kake gani baba suna mutunta dan adam. Wato mu Bahaushe idan hasara kake rike shi. Da hana ci gaba ɗaya Bahaushe. Wato shi yasa nake so kai ma ka kusa ka wannan gidan da baki ɗaya zan ruhe shi, wato maka gida wanda zaka ji daɗi. Amma sai ana kyautata mu, bai kamata ba a ce je gona in gyaran iyaka. Wato idan na sha wahala, wato ɗalibai kaga an cuce su. Zancen gonan nan fa sai ka je ka, in har baka je gonan nan ba na ban ka ɗaka. To shi kenan idan wato ba wanda ka san dafin harshe baba, wato ba za ka nuna cewa za ka aibata ɗanka. Wato da ka san harshe yadda yake tafi. Salamu alaikum. Ai abokina tun ɗazu nake neman ka, amma kuma wai taka aka yi. Wallahi. A'a ka daina mun zancen Amina. Ai da aka jin gama ni na daina soyayya ma, saboda mata su bala'i ne. Ai ban yarda da zancen ka ba sai yanzu. Domin yarinyar nan na fuskanta ba so na ba take yi, ko kuɗi na take so. Jiya fa da na kira ta kin ɗauka ta yi, saboda wani ɗan uwanta ya zo a mota. Dan ya zo a mota, amma ba komai. Duniya ce. Ana biyu, baka gari ne amma. Kai ba nan bane ba, wallahi ina nan. In kana yawo a garin nan in baka da kuɗi, abin sai tariya ma yawa. Karin kai ka da nisa, idan talauci ya ma wani bugun, sai kana ɗaukan kowa ma munafiki ne a unguwar nan. Kawai ka bari kai dai. Akwai bayani, amma a haɗu da kai a dandali da daddare. Jikina yana bala'in yin ciwo. She ka ce ba ni bane ba. Ɗazu na ba yara da safe. In bi girbi su da Baba kan dai ka ce ba ka da lafiya. Wallahi haka nake. Amma dai barin ba kuɗi ka siyo min magani. Ka ce musu maganin ciwon jiki. Wallahi zan ba. Inda kana da ɗan kuɗin ka wannan ayyukan ka daina yin wannan aikin ka ke bayarwa ana ma. Kada jikin ka yake ma ciwo ka ke rage ayyukan nan.
wannan kamar dubu, wato aka bar ka da ita za ka iya lalacewa. Saka. In baba ne ya yi ni siyo mai magani. Daga ɗazu da safe, wato ya ce mana mu je gona, kuma yanzu ka ce ba shi da lafiya. Yanzu ka yi can a kwance, ya ba ni siyo mai magani. To shi kenan. Ina tuni bar muwa, idan ka ja zai haifar da damuwa. Shi fa tsoho mai sun na da raba, wato shi tsoho ana tatsa jinnai. Baba. Wato na ga ka kwanta mun haɗu da yaro anan shi da yake cewa ka aiki yake siyo ka magani. Wato jiki ya yi jiki. Kan ikon Allah da sai fa kake cewa fa mu je gona. Wato Allah mai iko, idan mutuwa ce ma haka za a yi, duka ya gafa mu mu ci gado. Wato baba na fuskanci wani abu, wato ayyukan nan da kake yi wato ka ka rage, wato su ne suke ja maka wannan abu, ko dan ita jinya tana zama kamar kafara ce, wato Allah sai zunubai ne ake dan rage ma. Zan je in yi wanki a can ko kuma da ruwa in wanka, wato tun daga na ga yanzu na je gona na dawo, wato amma ba ni san aiki ba, wato ba ni ne aikin ba. To na sa wasu yara ne sun yi saboda ka ce in ji, amma magana gaskiya wato ba ni dai ba, wato na sa an yi kuma sai yaran tabbatar sun yi aikin, wato na dawo shi ma dan uwa na ga yanzu yana hararraman dawo ruwa saboda ba ta haifi ƴaƴa ba dai na garkuwa in ka mutu wato za mu sha gado tunda ba ci kai Ta gaban da lafiya shi da kake mun wannan maganar. Allah sauki. Sana sani ya ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa, ina tuni bar muwa, idan ka ja zai haifar da damuwa. Wato abin da ya sa na kira waka cikin ikon Allah, wato baba daga tafiyar da muka yi wato gona, wato ya kamu da wani ciwo, wato wanda ake cewa ciwon jini kuma ginihu na ce, wato ginihu aka ce ma ginihu, wato aiki idan kana aiki wato na ƙarfi, wato yakan taso maka idan mutum ya wuce za a haɗa kuɗi, wato za a kai magani, wato za a kai gurin magani ne gargajiya, wato duk abin da ka san kana da shi kawo, wato za mu haɗa da aljihunmu da na aljihunmu, wato a kai shi gurin magani, wato inda ya zama dole. Ka san dai an yi ba sana'a nake ba abin da na tara ba a ina za ka samo, wato ko a ina ka inda na in ka riƙe gaskiya, wato sai ka nemo abin da za a harhaɗa, wato a kai da asibiti, wato tunda idan ya mutu wato kana da gare. To shi kenan Allah ya sa, amma ni ka san dai ba sana'a kirki gare ni ba abin da nake yi dai bacci, in ba wannan gwanin ba da ya takura min sai na je. Wato takura ce, wato takura ce ko? Takura ce mana, wallahi da ba zan je ba. Ka ji dai abin da na gaya maka. Haba, ya zo ya ajiye ni a gurin nan ban da ya yi ba komai, ya wani abin karɗin ya zo ya cije mutum kawai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me na ji kana wani faɗa? A ba komai, kawai dai ka zo ka ajiye ni a gun ne kawai, kuma gun ne kawai ba a rasa wani ɗan abin karɗi ya zo iya sauraro kawai, amma ba komai. Dan ma dalilin da yasa na ce ka tsaya na nan na kirawo ka, ka san dai baba ba ita lafiya, dama magana ce ta kuɗi, abin da ka dan haɗa ka kawo za a haɗa a kai shi asibiti. To, yau ba na siyan yar mo kenan. To bari an gaya ma yaya, lalacewa ta bata kai nan ba, wallahi ba zan ba kuɗi ba. Kuma ka san kwanan nan wuta ɗauke ta suke yi, ba na samun damar gasa kankara. To ko ma wuta tana tsaya mana yaya, ai ba zan ɗau kuɗi in baka ba, sai dai in ba aran ma. To da ni da aran ma menene maraba? Wallahi akwai, tunda hide yana yin sallah akan lokaci, kai ku ta kama. Kar ka gaya min magana, ka je ka bani tunda ni ba kai da ni ba. Cap, wai in ɗau kuɗi in bahi. Billahi lazi yanzu haka na ɗau kuɗin nan na bahi, kawai gidan 'yan solo zai tafi, asara kawai.
ka ga shigar tawa kenan to ka yi daidai da kai jira ni sha mun ina neman ka. To me za ka ce mun? Menene ya faru? Ai kai yanzu ka bani mamaki. Wallahi ina ga na dinga kiran ka da aran mama. Fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa kake min irin wannan kazafin? Aminu, ka san girman kazafi kuwa? Ko kake gaya min wannan magana? Ko ni ne fitsari a tsaye? Ko so kake ka bata min suna? To ba za ka ji gaya maka. Tirin gini tirin zan. Ba wannan maganar. Ka gani nan yanzu duhe na bi majalisa sako lungu duhe na yada fitsari kake a tsaye. Subhanallahi yau zan ga ikon Allah, zan ga tsigeren yaro. Wato ni kake so ka tona wa asiri. Gaban ga ɗaya a cikin mutane, wato babu wanda zai yi. Babu yadda za ka yi da ni, babu wanda zai yadda na shiga kango na yi fitsari a tsaye. Wato kai in ban da ma ɗan iska ne kai, da za a yi ne ka mutum yana fitsari. Wato kare ka mutum kenan kai ma kayi laifi. Wato a ɗauka na yi fitsari a tsaye, wato kai ma kayi laifi. Wato bai kamata ba a ce kare ka ne ina fitsari. Wato har ka min shaidi cewa wato na yi fitsari a tsaye to ya ga gani. Ai ba wannan maganar ma na gaya ma. Wato ka tsaya ka ji abin da zan gaya ma, ka je ka can da kayan shirinka. Wato ba inda zai kai ka. To da me ma na kana ka ce wani ko kana neman da menene? Wato ka yi laushi. Wato ka gane cewa wato shir ba abin yi bane. Wato isa baka ja da ni. Wato tun da na kama Allah wato da wanzansa wato ba yanda za ka yi da ni. Ya gara ta kan gida dutse. Wato magana ce da wani mahaifinmu wato da jinyan nan da ta kama shi. Wato Raman na gaya maka cewa za a haɗu wato a kai asibiti game da jinyar da take dawo shi. Wato tun da kai kana da gari ki kora mutuwa yayi na san kai zaka fara zuwa ka tara mana hankali. To shi ne nake cewa me ka kada. Ni fa dama na gaya ma bani da kuɗi. Amma zan bi idan na samu rance na bayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce bai ga da kuɗi shi yasa ake cewa ba kyau mutum ya zauna ba shi da sana'a. Wato da kai da barawo wato shawarar ku dai ba ka da sana'a. Wato za ka iya haɗa baki wato a danna mutum wato a baki kuɗinsa. Wato kai yanzu uban wa zai baka bashi. Ni dai aka ji dai abin da na gaya maka. Ni na gaya ma gaskiya. Duk inda kuɗi yake ka je ka nemo shi. Wato a kai ba asibiti a haɗa. Wato tunda ka san yanzu ba kaka bane ba da jana. Har haɗa kayan gonar da wato a kai asibiti. Na gaya ma ne ka bani da kuɗi. Duk inda yake na gaya ma ba da wato a kai ba asibiti. To yanzu yin sata kenan. A ni ne ce ke sata ba. Wato dai ka je ka nemo. Abin da kake nufi ne mana. Kuma magana fitsarin na duk shi na je na yaɗa gani na ga aran ma yana fitsari akan gowan sai. Ni za ka gaya haka? Sai na ga. Gidi Allah shi ne. Da na sani ke ya ce ba su santa ba. Wato jiki baba ya yi ciki, wato kai ka ce gawa ce, wato duk abin da kake aikatawa idan Allah ya maka wani dauri, wato sai ka gane kai ba kowa bane. Bari an kirawo dakta, wato duba lafiyar ka tunda an dan samu wasu kuɗaɗe. Salamu alaikum. Nace ba kuɗin laraba bane nake so ka bayar. Wato aini mun gama wannan zancen da kai. Wato da kuɗin wata da kuɗin laraba na daina ma waya tunda dai ina jin adan. Yanzu dai abin da za a yi. Wato ka zo ka mahaifinmu ne. Wato ba shi da lafiya. Wato jikin shi ne yake mai ciwo jikinsa yake mai. Wato shi yasa nace bara na kira ka. Wato ka zo ka duba lafiyarsa. Duk da dai wato ba mu da mutunci a idonsa. Yanzu don Allah idan kana da dama ka zo ka duba shi ku gani abin da Allah zai yi. To shi ke da. Yawwa don Allah idan ka samu dama yanzu ka zo ina gida. Da na sani ke ya ce ba su santa ba. Barka da zuwa. Wato tun jiya na kira ka, wato idan mutuwa ce ma da tiriya sai dai ka zo mana wato sittila. Wato yi ne kake ka zo sai yanzu kuma ka zo, to me ka zo yi? Bai kamata ba a ce a jiya da na buga ma waya, wato kake baka da aiki, wato kuma baka zo ba sai yi. Wato ai hakuri, yanzu da duk wannan ta wuce, yanzu da kwana nawa da kamun jiya ta sa. Gaskiya zai kai irin kwana uku. Zai kai kwana uku. Ai kaji mahaifin na kuma ba ku ba shi daraja ba, sai dai kwana uku tukuna ka buga mawa annabi. To kaga me irin ta gina? Kuma dan na ƙara wuni da lokaci a rayuwa ga shi kenan an yi warwar ina tuni ban rade muwa idan ka ja zai haifar da damuwa ka ɗan jira kana karka matsuwa ta haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa ko da aikin gona
gona ba su san zuwa, suna ta jama magana a anguwa. Koda aikin gona ba su san zuwa, suna ta jama magana a anguwa. Idan ka hange su ba ka nutsuwa, suna tafiya abin su kai damuwa. Kashe na al'umma na talunkuwa. Kai, ka wato ba mu awu, wato ba mu takarda wacce za ta shaida ba shi da lafiya, wato za ka zo ka bai aljiya. Saboda me? Aiki na ne ba. Kuma shi kenan bin aikin kare shi kenan sai ka zo kawai a gaba na ka bai allura, wato ka aura shi ba, wato an gano abin da yake damu shi. Wato rashin kuɗi ba hauka ba ne ba. To ba kuma shi kenan sai ka je ka na je na nemo, wato ai ba haka ake rayuwa ba. Kawai ka zo ka ce za ka yi wa mutum allura ba tare da awu ba. Wannan ai shi hauka ne, wannan da gani, wannan ina ya ci kai. Kai, ga na garakta ya fito ya a ran ya fusace. Ya ce zai yi masa allura ka zo ka hana su. Kawai ka bari dan tuttuka masa. Idan je ni, wato babu abu babu komai, kawai da kamar haka ya mai haka, kawai zai mai allura, wato hauka ake. Ai shi ya san temperature lafiyarsa, shi yasa ya san allurar da zai mai, yasa ya ɗauko allurar da zai mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ga wani yau dan shaye-shaye ne, wai yake gaya mun cewa wai ta rubuta. Kar ka ƙara ce mun dan shaye-shaye. Kar ka ƙara ce mun dan shaye-shaye. To kai yanzu har wani son baba kake? Zan tattira ka anan na ran sai da Allah. Kar ka manta ce. Kar ka mun ya kore ce. Kai ma ba ku damu wani lafiyar sa. Wai kai ana ustazanci. Me abun ustazanci? Ka gaya mana laifin da nake bayan shaye-shaye. Ba kar ina da kada ba ni da yawa. Ba ka iya tausasa harkanka. Wato kana gaya mun ka ɗauka ɗan magana. Wato ba ka da mutunci. Ki ba gaba nake da kai ba. Ni kake ga gaya mu? To ni magana ake ta iri. Wato kai jahili ne. Ni ne jahili. Ni ban ce ma jahili ba. Wato raina ne ya faɗi. Wato tun da hakan ba ku. Wato kuma ba wanda ai Allah ya ce bin na gaba bin Allah. Yanzu ka sani? Kai dai yanzu ka sani. Ko ce Hausawa sun ce yau sai na yi tsawon dare a kanka, wato sai na gaya maka halin tsayuwar kwance za ka yi a kai na ƙarewa tsayuwar dare. Haka kake cewa haka na ce tsayuwar dare. Kuma ba uban da zai zo ya masa allura, wato ba abu. To dama ai baka damu ba ma da lafiya. Da na sani, da na sani, da na sani. Kwana biyu ba na ganin. Yi wallahi babanmu ne bai da lafiya, yanzu ma gurin yayu na zan je in gaya musu. Kai, kwana biyu ba labari. Ƙanƙaran ma yanzu kaga ta ƙi ta yi. Ɗan wuta gaskiya suna mana tsaya. A ce wuta ma ba za a kawo mu samu mu gasa kayayyakin mu ba. Komai sai an yi mutane bakin ciki. Duk ɗauka na yau za a kawo wuta. Kaya duk ga nan ne ma suke su narke. Duk ga nan mu yanzu narke kaya an zama gwari kenan. Wa alaikum salam. Me? Baba ne ba da lafiya. Shi ne ya kayi a wando. Shi ne na zo mu je ka wanke masa dan ni ba zan iya wanke masa ba. Kai haba dai. Ni za ka ce in je in wanke maka yi. Ka san ai ba aiki na bane ba. Saboda kuɗi duk karatu din yauran ya ka je ka same su ka ce su je su wanke mai ni za ka zo ka samu. Saboda ni kare na a cikin yaran naka za ka zo ka ce in wanke mai. Allah tun ka je ka bani. Zo ka damu mutane ka zo ka ce wani baba yayi kayi a je a wanke mai. Su ba su je su wanke mai ba ni. Ka je ka samu aran ma ga can ka je ka ga mai. Yana ce yana kofar gidan Salihu. Yana da lokaci a rayuwa, ina tuni bar ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa, kaɗan jira kana karkamatsuwa, ka haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa. Salamu alaikum yaya. Ya kai. Baba ne ya kai a wando. Baba ya kashi a wando, to yanzu lokacin makarantar yamma ya kusa. To shi ne ka zo yanzu za ka sa ni, to mu tafi gurin sa, wato wanke masa kai. To sai ka ce ni ɗaya ne. Sai kanka ka san ina riƙe da littattafan. Muna da yawa a cikin gida, wato kai ma za ka iya. Wato za ka iya wanke masa kai. Wato idan ya tuntsire, wato ya zubar da kuɗi, ai za ka iya ɗauka. Bai kamata ba a ce ba zo ka zage ni. San duniya ta zage ni a ce na ƙi yi wa uwa na roƙa. Wato ka tabbatar akwai makarantar yamma da nake zuwa. Wato ina taɓa littattafai masu tsarki. Wani gurin baka da gaskiya a ran ma, amma ta wani gurin kana da gaskiya. Maganar najasa da kake yi, ai da ana iya wanke ta. In ka wanke wa baba kashi,
har idan ka samu najasa ai da ka iya wankewa. Wato ka ga gaskiya. Wato wannan basirar da kai yi gida ne da sani. Don duk gidan da ba wanda ya koyi. Wato yadda za a yi ka faɗi gaskiya. Amma ni da yake ne ka samu wannan da ke da shaye-shaye wannan ne ka sa shi ba yadda ba ne ko abu ne idan ya ce da ka zo ka gaya mun ni ban tafi ne wato ka je ka gaya masa idan ka ga zai taka ka gudu ka je ka gaya masa cewa ni na aiko ka je ko ka je ka samu wancan dan yogurt to ka sanar da shi ko ka same shi An same yi cewa akwai abin da yake damin yin zo in same ka gana nan wajen. Ka ga munafiki wato shi ya turo ka nan gurin ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina da in uwa a gida wato to yanzu ka je ka wato ka same shi wancan bugaggen wato yana nan layin daga baya ka je ka same shi cewa ni da aiko ka wato baba ba yi da lafiya a je a yi masa ɗawainiya ka je ka ikon Allah yau na ga bala'i iya bala'i kai inda na'in su wa'innan sai sun tara mun hawan jini da na sani da na sani ke ya ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa. Allah ya koro agwagwa layin nan, yadda ba kowa in dutse ta ɗauke ta in cusa ta a cikin nan dina. Duk agwagwar da ta biyo layin nan na dutse ta na kama ta. Wallahi tallahi, kai za a samu kuɗi fa, ko kuma ma fatuwar zan tafi ko na agwagwan. Amma da bara da yanzu nan gani ai akwai agwagi da suke wuce daga nan kullum sun yi wanka a wani nan tafki a nan ma za mu gani. Zo. Idan ka hange su ba ka nutsuwa suna tafiya. Ba na hana ka yawo da rana ba, tambayar ka fara ke kayi shiru ka kyale ni. Me yake faruwa dukan ka ne za ka kama mun kuka? Baba ne bai da lafiya yi ne na je na samu kamar da aran ma. Me suka ce da kai kuma? Ba su kai ba za su je ba. Kuma abin da yake ba na wuyi baba ya yi kai a wando. Baban ne ya kashi a wando? Kuma suka ce ba su je su wanke mai ba? Har aran ma? Kuma haka ya gaya min yadda ma kana nan wajen. To shi kenan tashi ka tafi gidan yanzu zan biyo ka za a wanke. Idan na je gidan na tambayi aran ma ya ce Allah shi kama wallahi na gane ka. Tashi ka je. Zan zo gidan gari ne. Za mu haɗu da aran ma za mu yi magana. Za ka ci wanzu Allah ya saka da kuke. Can amma kuɗin dai aran ma haka ya aikata amma fa ya bani mamaki. Dama irin wannan malaman nan ne masu ci da addini. Kuma fa suna nan tare a duniya da yawa masu ci da addini irin wannan malaman. Kai Allah ya shirya. Allah ya shirya mana zuri'ar musulmai ga baki ɗayan mu. Yadda kake min ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka ma da alkhairi. Wai ko ustaz ko yana gari? Yana nan mana ko wani abu ne ya faru? Gani na yi ba na ganin sa a cikin gidan nan yau kusan kwana 3 kenan. Ai baba jiya ma da daddare da muka haɗu da shi na ce mai baka da lafiya kana kashi kana fitsari a kwance yanzu shi muna wankewa tare sai da muka kace da shi wallahi baba. Shikenan babu komai. Allah ya shirye shi. Abun mamaki baba kai ne da kanka kake cewa Allah ya shirye mutum kuma bayan ka san ya ma laifi yanzu kuma. Ai ba ta kaɗin da na yi a baya sai yanzu na gane cewa addu'a ita ce ya kamata in yi ma tabbas ina yin da na san abubuwan da na yi. Babu komai baba ai shiriya ta Allah ce. Ga shi ustaz ɗin da ake gani shine na kirkin bai zo baya ma bauta sai ni da ake ganin ni ne shege mutumin banza kuma gashi yanzu na zo ina ma bauta. Duk abin da nake so duk abin da na yi maka na baya ka yafe min tabbas abubuwan da na yi maka ina yin da na sani ban kyauta ma ba gaskiya a rayuwata. Laifi kalilan idan kai sai in kama ka da fada ina faɗin maganganu wanda ba su dace ba. Ba komai baba komai mai wucewa ne shi kenan. Yanzu babu inda za ka fita. Ba inda zan je ni ina gida ba matsalar kawai. Ai na ga abokananka suna ta zuwa kuma gashi ka daɗe baka fita bai aka ma ka dole ka fita yanzu ka ɗan yawa ta sannan ka dawo. Ba wata matsala ai lada ne ni ina nan gaskiya ya kawo rike zan fita. In Allah da shaye-shayen nan zan daina ba zan ƙara yi ba yanzu da a ce a bige nake ka zo ka kwanta wannan jinyar su ustaz duk sun gudu kaga babu wanda zai ma wani aiki ko kuma ɗan taimako da ake yi. Allah ya ma albarka. Allah Ubangiji ya saka ma da abubuwan da kake na alkhairi. Ta har yanzu na yi da na san abubuwan da na aikata ma a rayuwa. Sai yanzu na tabbatar duk abin da ɗanka yake yi dinga mai
kyawun zato ba da kudin zato ba. Tabbas abubuwan da ne har yanzu a kowane lokaci in na kalle ka kunyar da nake ina yin da na sani. To fa yanzu haka tsohon nan ya kirɓa kashi a wando. Gaskiya ni fa ba zan wanke ba sai dai wancan ɗan yaya ne wanke ne. Kai, ka kiyaye ni. Wai yanzu ba ka ke toyewa hanci. A ba haka bane ba, kawai wani tunani ne nake jin wani a nan kuma ba na so. Kai tallata. Da kai da ustaz ma a kowanne ba bai nuna musu soyayyar ka, amma kuma watsa musu kasa a ido. Ni lokacin aka ɗauke ni kamar ba mutum ba kawai ina shaye-shaye. Kuma har yanzu ka zo ka hannun gurin ka ce za ka ci zarafin mu. Wallahi idan ya mutu Allah ba zai ma rahama ba in dai baka nemi yafiya ba. Kai gani kake abin da nayi ba daidai bane. Abun kunya wai ɗan yaya ne ka ga mu wannan magana. Kai ni kake gaya wa ka? Kakkauna ma tafiya na. Da Allah da annabi ku hakuri ku kyale wannan magana. Kusan kwana na 3 ban samu na yi bacci ba, shi kuma yanzu na samu shine kuma kuke kokari ku tashi. Wannan maganar nan. Shikenan baba, iya kuri dan Allah, iya kuri dan Allah, shikenan an bar maganar. Magana ta dai guda ɗaya. Dukkanin yayana na yafe musu, da wanda ya min laifi a baya, da wanda yanzu yake min, da wanda ya zo ya ce ya tuba, da wanda bai zo ya tuba, duk na yafe musu. Ni dai abin da nake so su yafe musu ma laifukan da na musu, da rashin sani, da wannan na yi asali na, da wannan ban ma san lokacin da na yi shi ba. Shikenan baba, mun gode. ce ba su santa ba, komai yana da lokaci a rayuwa. Ina tuni bar ɗemuwa, idan ka ja zai haifar da damuwa. Kaɗan jira kana karka matsuwa, ta haifi ‘ya'ya ba ɗai na garkuwa. Ko da aikin gona ba su san zuwa, suna ta jama magana a anguwa. Shin kana da labarin katafaren shagon nan na aski na Mansur ɗan Gwalalo? Idan baka sani ba to yau zaka sani. Ina samari suke, ina gayu suke, ina dattijawa suke, kuma Mansur ɗan Gwalalo bai bar ku a baya ba. Ga wata babbar dama ta samu. Mansur ɗan Gwalalo ya ƙware wajen aski na da na zamani. Yana amfani da mayuka wanda suke da nabdan namba, waɗanda idan an shafa wa sumarka za ta fito sosai ta yi sheki. Ba a shafa maka mai ba wanda ba shi da nabdan namba, sumarka ta kakkarye. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa Mansur ɗan Gwalalo yana aikinsa a tsaftace. Wannan mayukan da kuke gani an tabbatar da nabdan nambas. Ga yawa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Hausawa suka ce alawadan naka ya lalace. Mansur ɗan Gwalalo baya rena kwastoma ko yaya yake. Duk askin da kake so Mansur ɗan Gwalalo idan ka zo mai da shi zai yi maka insha Allah. Guri ne wanda aka kawata shi, guri ne wanda muka tabbatar da lafiyar guri, ba guri bane wanda ake hayaniya da hatsaniya wanda idan mai aski ya zo ransa sai ya ɓaci. Mansur ɗan Gwalalo yana aikinsa a tsaftace, sannan kuma yana bin layi kamar yadda sauran masu sana'a suke. Mansur ɗan Gwalalo ya kasance mutumin kirki ne, kuma sannan ya rike sana'arsa. Daɗi da ƙari duk irin askin da kake bukata Mansur ɗan Gwalalo zai maka shi, domin an ce charity beginning at home. Sannan shagonsa baya bari a tada hayaniya, ballantana a kyacar baki ko fada. Shagonsa silent, ga iska tana kadawa yayin da ake maka aski. Shi yasa na zaɓi shagon ɗan Gwalalo domin ake min aski, ko dan hankali na ya kwanta idan na je aski ba tare da ɓata lokaci ba za a mini. Wuri ne wanda muka tabbatar da mutunta kwastoma da suke yi. Mansur ɗan Gwalalo yana fitowa akan lokaci, kamar yadda sauran masu sana'o'i suke yi. Idan kana buƙatar a gyara ma gashin bakinka kaɗai, Mansur ɗan Gwalalo yana yin wannan. Sannan kuma in gyaran fuska kake so, shi ma yana yi, kama daga kan saje da sauransu. Mansur ɗan Gwalalo ya wuce duk yadda kake tunani mai kallo. Kai ko matsala kuka samu da kai da budurwarka, matukar Mansur ɗan Gwalalo ya zo ya maka gyaran fuska ko kuma ya ɗanɗara maka aski mai kyau, to da kaje zaka ga tana kallon ka, tana murmushi, tana dariya. To wannan aski da Mansur ɗan Gwalalo ya maka shine burge ta, komai ya wuce. Kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu, haka ake so. Bayan an kammala ma gyaran fuska, ba tafiya za ka yi ba sallamar ka aka yi ba, za a ɗauko wannan man da aka tabbatar da nabdan nambarsa, sannan kuma za a shafa maka a daidai gurin da aka yayyanke ma gashin ka, aka rarrage ma shi, sannan kuma a bi duka saman kan naka a mulke maka shi. Kai kuma ga askin shi farashi mai rahusa.
A ƙaramin kuɗi kacal za ka gyara sumar ka tamkar ta ci 20,000. To matasa kada ku sake wannan dama ta barku. Ta yaya za ku iya samun shagon Mansur ɗan Gwalala mai aski? Ga adires kamar haka. Muna nan Galadima Road gaba da mai Anini Plaza. Daidai gidan baban gidan tela. Muna opposite. Sai kun zo ku. Ga nombar waya domin yi maka aski. Daga kamfanin 5 Star Film Production. Mun gode. To matasa ga dama a gare ku, idan ka zo gurin nan aka ma aski ko budurwarka ba ta son ka, za ta so ka saboda wannan kyan askin naka.